shafi masu dawa wato mazaje mafarauta. Zan kawo wasu magunguna irin nasu. Mu ma kawai gonar su ce muka shiga kasancewar muna tare da su, saboda haka sarakan dawa yana ba da haƙuri. Da farko dai kasancewar wato duk inda aka ce masu dawa, sarakan dawa ko kuma mafarauta, an san su mutane ne da suka shahara wajen gumurzu, fafatawa in ba a tsakanin masu dawa ba to a tsakaninsu da dabbobin daji. Saboda haka wannan dalilin ne yasa duk masu dawa za ka same su da shirin jan daga, irin su magungunan ƙarfi, maganin tsini, maganin kaifi, maganin su shashatau, kau dabara, ba duhu, ga su nan dai shiri irin na daga ire-iren na masu dawa. Saboda haka a wannan shiri namu na yau zan zaɓo muhimmai daga cikin irin magungunan da masu dawa suke amfani da su domin tsaraka, ma'ana wato shirin jan daga. Saboda haka idan ma ba ka da wata alaka da daji, in har kana da ikon haɗa wannan magani da zan yi bayani a kai, yana da kyau kai kokari ka nemo haɗa kodin tsarin ka, musamman a wannan lokacin da ake kana cikin tafiya ba damar ka ɗaga waya kana waya, kana cikin waya mutum zai zo ya nuna ma wuka ya ƙwace ma wayarka. Wani ma aka rashin sa'a bayan an ƙwace ma wayar taka, a caka ma wuka ko a caka ma tsini ɗan buda ko wani tsinke ko wani makami. Saboda haka waɗannan magunguna da zan kawo za su yi matuƙar muhimmanci su taimaka wa mutane wajen samun kariya daga irin waɗannan matsaloli da suke faruwa da ba wai a iya Najeriya kaɗai ba, kusan ƙasashe da dama sukan yi fama da irin waɗannan matsaltsalu na ƙwacen waya, ƙwacen kuɗi da dai makamancin haka. Saboda haka idan Allah ya sa kana da maganin ƙarfen nan, don mutum ya wani fito da 'yar askarsa ko wani abin nan ɗinsa, sai dai ka ji shi domin ya gagara ma ba kama lafiya ba. Insha Allah zan kawo magani wanda za a amfani da shi na ƙarfi, sannan zan kawo magani wanda za a amfani da shi na kwalba, sannan zan kawo maganin da za a amfani da shi domin kariya daga ciki. Amma akwai abubuwa da yawa ire-iren na masu dawa, ya danganta da irin yanda na ga al'umma sun karɓi al'amarin. Idan wannan bidiyon ya karɓi sosai a wajen masu kallo, don Allah da zan ci gaba da kawo ire-iren waɗannan magunguna irin na masu dawa wanda za su taimaka wa mutane wajen tsari daga sharrin makani. In Allah ya so. A takaice, da farko dai zan fara bayani akan maganin kwalba. Kamar yadda aka sani, akwai wasu matasa waɗanda ba su da makamin da ya wuce kwalba. Da zaran rigima ta haɗa ku da su, ko wani dalili ana so a zalunce ka, kawai sai a fasa kwalba, sai a ɗaga a nuna ana neman a yanka ka ko a farke ma ciki da kwalba. Amma maganin da zan bayar insha Allah zai baka kariya daga wannan makami, wato kwalba ko gilashi ko madubi.
akwai wata ciyawa shahararriya a cikin ƙasar Hausa wacce ana magunguna da ita da yawa, ana ce mata kafi malam, sai dai malamai ba su fiye son a ce kafi malam ba, ana kiranta kafi boka. To koma dai kafi malam ko ma kafi boka sunanta dai guda ɗaya, duk wanda ka ɗauka, ko kafi malam ka ɗauka ko kafi boka ka ɗauka, za ka iya yin amfani da ita wajen magance wannan matsala. Da farko, idan kana so ka yi maganin kwalba da ita na jiki, in ka samu wannan ciyawa mai suna kafi malam ko kafi boka, sannan sai a je a nemo wata ciyawa tana nan wacce ake kira da suna yalyaɗi. Yalyaɗi ciyawa ce sananniya, ga ta nan dabbobi na cinta, ana ganin ta ba wani wahala samu ne da ita musamman da damuna. In aka samu ciyawar yalyaɗi da wannan ciyawar kafi malam ko kafi boka, sai a haɗa su waje ɗaya tun suna ɗanyensu, sai a kirɓa su sosai ba, sannan sai a baza su bushe, sai a nemo jar kanwa, ita ma da ɗan yawa, sai a daka ta yi gari. Abinda na manta, in za a haɗa maganin, in aka kirɓa wa'incin suna ɗanyen, sai a cuɗanye su da wannan jar kanwa, sai a baza su bushe a tare. Bayan sun bushe, sai mutum ya rika ɗiba yana jiƙawa a ruwa yana wanka. Amma idan ka jiƙa kafin ka yi wanka, sai ka kamfata da hannu ka sha, sannan sai ka ci gaba da wanka da ita. In Allah ya so ya idan wannan magani ya kama jikinka, da hannu za ka riƙa murmushe kwalba da yardar Allah. Kuma wannan magani akan yi amfani da ita ko yanzu a gwada wajen wasa da kwalba. Za ka samu iya ciyawar kafi malam ita kaɗai, ba sai ka haɗa ta da wata ciyawar ba, sai ka samu jar kanwa, sai ka haɗa su a cikin bakinka ka tauna su gauraye bakinka. In Allah da za ka sa haƙori ka gutsar kwalba ka tauna ka firzar, babu abin da za ta yi ma, ba za ta yanke ka ba, kuma za ka tauna ta salin alin. Ko yanzu a gwada wannan yanayi, in Allah ya so ya yarda. Ma aikin sa na lokaci ɗaya ne, sanda kai sannan ne kaɗai zai yi maka amfani. Sai magani na biyu, shine zan bayar akan tsini, kamar irin basilla, kibiya, ɗan buda, irin da waɗannan makamai masu tsini waɗanda akan yi amfani da su wajen zaluntar mutum. Idan kana so kai maganin wannan matsala, salin alinci, akwai wata ciyawa tana nan, ita ma ba wata wahalar samu ne da ita ba. Ana kiranta da suna miyar tsanya. In aka samu miyar tsanya, sai a je a sassaƙen rimi, bishiyar rimi dai wacce aka sani. Amma in za a sassaƙe ta, dutse za a samu a sassaƙa da shi ba da ƙarfe ba. Bayan an haɗa miyar tsanya tare da sassaƙen rimi, sai ya zama na cewa an jiƙa su a cikin tukunya ko a cikin ƙwarya,
kar ya zama na dai abin da za a jiƙa su na ƙarfe ne. In suka jiƙa, wannan magani a sha a yi wanka. A duk sanda ya kama jikinka, in Allah ya yarda ba dai tsini ba. Sai kuma magani na uku, wato na ƙarfe, na kaifi kenan. Ita dai wannan ciyawar da ake ce miyar tsanya, ita za a samu tare da 'ya'yan gautan kura. Gautan kura wani tsiro ne wanda yake yin wasu 'ya'ya ƙanana-ƙanana kamar lemon tsami. Sai a nemo wannan 'ya'yan gautan kura ɗin tare da wannan ciyawar da ake cewa miyar tsanya. Sai a haɗa su, a daka su waje ɗaya. Shi ma wannan maganin a sha a yi wanka. In Allah ya so ya idan ya kama jikinka sosai, in aka yanke ka da abu mai kaifi, sai dai kaifin ya dakushe da yardar Allah. Bayan haka kuma akwai wata ciyawa wacce mu a nan a arewacin Najeriya mafi yawa an fi samunta a yankin Zaria, yankunan Kaduna, yankunan Malumfashi, Ɗandume. A nan dai mu muka fi samo ta. Wannan ciyawa ban san dai ko tana da wani sunan ba, amma mu abinda muka fi saninta da shi shine da kusa kaifi. Don a yanzu idan aka baka ita wannan ciyawar a ce ta fito kamar tafiyar da ta kai kamar taku 20 ko taku 30, aka baka adda aka ce ka sassare ta, insha Allah kafin ka ƙarasa sassare ta inda ta fito wajen zuwa taku 30 ɗin nan, wannan adda taka za ta iya dakushewa. Saboda ita dama haka take. In ko da hannu aka ce ka fusgo ta, a ƙoƙarin fusgo ta za ka iya yanke hannu. Wannan ciyawa ita kaɗai ba sai an haɗa ta da komai ba. A jiƙa a sha a wanka. Maganin kaifi ce, maganin ƙarfe ce, sahihi in Allah ya so ya. To amma fa akwai wani sharaɗi. Kar ku ji na ce kaza maganin tsini, kaza maganin ƙarfe, mutum ya je ya sha magani daga sha kwana 1, kwana 2, kwana 3 ya ɗauki makami ya dadara wa cikinsa. Kar mutum ya haka ya ce ai daga gidan magani na ji an ce kaza da kaza da kaza. Shi magani mafi yawa abinda yake cutar mu a wajen magani shine gaggawa. Ka ce wai yanzu za ka yi, yanzu zai maka aiki. Ba haka abin yake ba. Waɗanda suka yi zama sarakan dawa, wani sai ya kwana 40 yana shan magani ɗaya, kai wani sai ya wata 3 yana shan magani kala ɗaya. Rana ɗaya idan ya fito ya buga wa jikinsa wuka sai dai kaga ta karye. Baka sanya aka yi hakan ta faru, tunaninka ko kila yanzu ya amfani da maganin, ba haka abin yake ba. In kana son kai amfani da magani ya kama jikinka, to ka dage kai ta yi. In Allah ya so ya yarda mu za a samu biyan bukata. Maganin da na faɗa ba wai baya yi ba, yana yi, amma sai ka dage ka yi amfani da shi ka'in da na'in, za a samu biyan bukata in Allah ya so ya yarda. Saboda haka zan takaita a nan, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.